Al-WAHDA African TV tasha ta yayi muna faɗakar da al'umma kowa na yabawa. Al-WAHDA African TV tasha ta yayi Tunda shi yayi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mi'in. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel mai albarka ta Al-WAHDA African TV. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala muna son mu kawo muku wata addu'a ce mai muhimmanci sosan gaske, wanda addu'a ce da za mu nemi Allah kariya, wato mu kare kawo kanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu, wato matayenmu kenan, daga sharrin mutum da aljani. Wannan addu'a tana da muhimmanci sosan gaske. Me yasa? Shi dan adam yana da bukata na kariya sosan gaske. Shi yasa za mu ga hatta ƙasa ba za ta zama mai cikakken yanci ba, ba za ta zama ƙasa ba sai tana da kariya. Abinda nake nufi a nan shine, za mu ga duk wata ƙasa tana da jami'an tsaro. Jami'an tsaron da suka hada da police, soja, DSS, civil defense, custom da dai sauransu. Me yasa ake samar da waɗannan jami'an tsaro din? Saboda su kare ƙasa daga matsaloli na cikin gida, daga waɗanda za su tada hayaniya, su kawo rashin zaman lafiya a cikin gida, da kuma kare ƙasan daga waɗanda za su kawo hayaniya ko su yi ƙoƙarin su rusa ƙasan daga waje. Wannan shi yasa ƙasa ba ta samun zaman lafiya sai tana da cikakken tsaro. To haka za mu ga shi ɗan adam ma, a cikin ɗan adam akwai abin da ake kira immune system, wato garkuwan jikinsa. Wannan garkuwan jiki ita take kare ɗan adam daga duk wata cuta da ta shiga jikinsa, sai ta yaƙi wannan cutar, sai ta tabbatar ta halaka wannan cutar. Wanda ɗan adam yana buƙatan garkuwan jiki mai ƙarfin gaske saboda yaƙan cututtuka. To haka take spiritually, kana buƙatan kariya daga sharrin mutum da aljani. Bai kamata a ce aljani ko mutum ya same ka cikin sauƙi da ya zo ya cutar da kai kai tsaye ba tare da ya samu wata turjiya ko kariya ba. Wannan ya sa muka ga cewa addu'an nan tana da muhimmanci sosai mu sanar da jama'a. Addu'a ce da za ka karantawa ko da yaushe, da safe da rana ko ƙarshen kowace sallah, da nufin Allah ta'ala ya kare ka daga sharrin mutum da aljani. Ita wannan addu'an tana da tarihi, ko kuma tana da tasiri, kuma tana da asali. Saboda kamar yadda muka karanta a littafin addu'a, lallai an ce wata rana manzo sallallahu alaihi wa sallam, mala'ika jibril ya zo wajen sai ga yana cikin damuwa, sai yake tambayarsa, me yasa kake cikin damuwa? Sai ya ce ai Hassan da Husaini ne ai suka kama su, wanda yake nufi kamar maita kenan. Sai mala'ika jibril sai ya sanar da shi wannan addu'a da muke son mu sanar da ku, wanda za mu rika karantawa don kare kanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu. Kuma daga lokacin da annabi ya karanta ma Hassan da Husaini wannan addu'a, har ma a wannan ruwaya din annabi ke cewa ainun gaskiya ne, maita gaskiya ne, kuma sihiri gaskiya ne, sharrin mutum da aljani ma gaskiya ne. Saboda kana buƙatan a ce ko da yaushe akwai azkar da kariya, musamman wa'inda aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam da sauran bayan Allah na gargaru, wanda kake karantawa domin kare kanka daga sharrin mutum da aljani. Yan uwa masu daraja, kafin mu kawo muku wannan addu'a, muna roƙon arzikin ku, musamman wa'inda suke sabbi na zuwa wannan channel mai albarka, ku duba da ƙasan wannan bidiyo za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana wannan subscribe din, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo a sanar da ku. Abin da ya sanya danna subscribe din da ƙararrawan yake da muhimmanci shine, ba lalai bane in mun sharing bidiyon mu a WhatsApp ka gani ko mu tuna mu tura maka, ba lalai bane ka gani a Facebook.
amma in ka danna subscribe nan muna ɗora bidiyo za ka gani, kuma ta yi bidiyo yana da muhimmanci, zai amfane ka. Kar ku manta ku danna mana like, yana ƙarfafa mu. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Ita wannan addu'a ga ta zan karanta kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu bi kalimatillahi tamma wa asma'ihi husna kullaha amatan min sharrin sama wal hamma wa min sharril ainil lama wa min sharrin hasidin idza hasad. Allahumma ya za sultanil azim wa manil qadim wa wajhil karim ya za kalimatit tamma wa da'awatil mustajaba afini min anfusil jinni wal a'yunil ins. Wannan ita ce addu'a. Wajen afini din nan zaka iya cewa afini wa auladi wa azwaji min anfusil jinni wal a'yunil insi. Kamar yadda ita a wannan ruwayan addu'an wajen afini da annabi ya zo karantawa cewa ya afi Hassan wal Husaini min anfusil jinni wal a'yunil ins, saboda su yake neman ma tsari din daga sharrin mutum da aljanna. Saboda haka addu'an nan tana da muhimmanci mu rika karanta. Kuma in muka dubi kalmomin addu'a, ka ce kana neman tsari fa daga kalman Allah cikakkiya da kyawawan sunayensa gaba daya. An fahimta to daga wa'annan sharrukan, sannan ƙarshe sai ka ce Allah ya baka lafiya daga sharrin mutum da aljani. Ashe ko idan Allah ta'ala ya kare ka, ashe ko idan Allah ta'ala ya ma wannan kariya, to za ga kana rayuwa cikin nasara, kana rayuwa cikin kariyan Allah, kana rayuwa kana samun ci gaba. Matsaloli da yawa kamar wanda muka ambata a baya, irin sihirul marad, sihiri da ake mutum rashin lafiya ko an yi ba zai kama ka ba, ko irin sihirul firaq, ko an yi araba ki da mijinki ko da masoyinki ba zai yi aiki ba. In kana karanta irin wayannan addu'o'in, ko kuma irin sihirin hormone, ko irin su sihirin nazib wanda ake sa na mace ta ganin jinin al'ada, duk ko an yi mai sihiri in yayi, in dai ka rike azkar, suna da yawa kuma za mu yi ta kawo muku da izinin Allah, ba zai yi tasiri a kanka. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Kar ku manta ku share bidiyon mu saboda wasu su gani su amfana. Ku danna mana like domin mu san kuna son ayyukanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance cikin